Sadaukiya Mansura ma'asumiya yar babba, halin gare ka nake ya sarki ubangiji na, ya da duka so aka zarrayu ya kalikina, raya ruhina da jikina ciki ya ban tsirana, dan zuciya da raina su kadai suke samun tabbatar nishaɗi rabba. Ni nake ta yi amma ban san ta ya nake ba, na sani kai ne kake mun da baka mun ba zan iya ba, duk da gomunin halina ya Rahman baka ki mun ba, tallafi baka daina mun ba, godiyar da zan ma ban san ta yadda zan furta ba. Jalla jalalinin ka salati gun farin masoyi, wanda duk abin da yi shi kace mu rinka koyi, wanda bai yi koyi da shi ba to yana bulayi, duk abin da aka yi ba a yau irin nasa ba, zalla rabbu ba ka karba. Gaisuwa nake kullum na san da na iso ku, a hali har a sahaba abun so wa zai kyamace ku, kauna iri-iri an wa shugaba ba biya taku, jallara bule ya baku duk irin salon kaunar da ku kai wa babban babba. Wai ina kamar waliyai dole ne ta taku, yadda rayuwar mu ta yara a yau da sa hannunku, shehu tijjani shehu inyas babu abin da ya saka na barku, ga maula ya maye na ƙaunarku, babin mu shehu ta zikin nasa kwanka ban manta ba. Sallama nake miki ya nurul wajhil aminu, sallama nake miki ya ke shugabar sanannu, manya makin fi su balantana kananu, shiga lafiya a sannu, ko ina ki kutsa kin turmushe abokan gaba. Wani sadaukiya jaruma a mata ita kadai ce sai ya data, ko rijalima shakkar ka suke majingina ta, jarumai suna fuske amma da sun gano ta sai kawai a gazin zagaita, sai ya dada ta doso ba abinda ba zai nasu ba. Jarumai shi ne an banke mutum da sadaukai, ‘ya'yan duko shugabannin samarin cikin gida aljanna sun kai, furcin sun kuna yi min daɗi, furcin kin yana hawan kai, wanda ya so shi ba zai kai, wanda ko ya kifo ba za ya kai labari ba.
kaɗan ne kai can abin da ba don kuwa aka yi shuko menene rabbana kome yayi domin ku yayi shi ai hakan ne wanda ki ku dole ne ya kone wanda ko ya so ku da dai ba ta kona ba ya sharifiya biyayya ga kowa ya umami isari da kai masara kiya mai mulkin da kin fi dukkanin sarakai matattarar mukamai kin kora dukkanin matakai ga ki da tausayi da jin kai mai kyan hali da kyawun siffa da dai baki tsara ba taru kowa ke kwaɗayin shi kamshi da ke ya kamsa zaru kowa yake siyan shi kamshi ba za ya kai kamshin ki ba ko za a tattara shi kural aini da ke siyan shi ba dan da ke ba matan aljanna da ba za su yi kyau ba ya sarauniya kwararriya wajen ganar da ilahu mai bayani abinki ne ya fara faɗar sunan arhamani sannan a gajiyo daga bakinki ummul husaini sanniji kar adana ni ɗan shugaban halitta kowa ya so bai koka ba wata ina ilawiya baki mata inda ya rage ki tunda hari ya kaddaro sufar abbanki ta zama taki ɗaukaka kiya mafi girman daraja ina kamar ki laula ki ma kamar ki tabbai ki sa'ar ki kaunar ki ni ba zan daina ba sirrin Allah babu makewa habibiyar habibullahi sanni ina na bintu ga dukkanin halittun Allah ko mai kin wadatu sai ya dana na sidiya ki sakan sitirar kitin sitirtu ba ni da bukatu ka abin da nan nema sai ya da idan ba ku ba zuciya da raina tun a azal suna wajen ku riga da kun babu ta yanda za a yi na bar ku da har na farin ciki yana wajen ku so ma yanzu na fara muku inda da ku a raina to murmushi ba zai yanken ba salam alaiki abar kauna farkon abar so zuci ta yi sharka da sanki har tana so sirrikan so na ki kwaso ki kara karan sanki abar so ki so na so